Wato masoyan Sony Leon ne suka yaba kashin shanu a poster Shakila. Ku gani yawa goge shi. Yau fita kashi. To gani na da aka yi ta baya shine aka yi mu mummunan fahimta. To amma kai me saka damu da ita ne haka? Shakila. Wato a cikin sunan ma ko ta jijjiga. Kuma ganin ta shakarwa yake tamkar tabar wiwin da aka wanke da barasa. Ga hukuma ta shafi fina-finai. Allah sarki abokinmu ko gashin baki ba shida yanzu wata hudu kenan da ya bata. Ni dai fata na Allah ya saka da akuya ta cinye wannan takaddar. Zai fiye ma da ka je wajen likitan idanu ya duba maka idanunka. Talla ne a cikin jarida. Lallai ma wani dan zagewa a rumfar shayi babbar tifa ta zo ta banke banza. Labari ne daga mujallar GOT. Dan rena hankali ba ga tantalin can bai yana zuwa? A'a to amma da safin nan ma mun gan shi. Yawwa gashi nan. Hoto na kuma? Kai da kai shiru. Kai me ma'anar wancan? Kai waye da zaka zo kai mana magana haka? Amma dai wannan ai bai Yawa tashar TV9 ya batun cikiyar abokin mu giri da ya bata. Oh har an fara ma? Kai to bagani. Ka kara ma yana da matsalar kwakwalwa. Janyo tausayi zai taimaka. Aha. Kai gani nan kuna gani na. Kutumelesi gashi ko kamar giri din musak. Ka san da kullun yana tare da mu a koda yaushe. Amma yanzu wata hudu ba mu gan shi ba. Kai kada Allah du saboda jarabawa ne fa. Ashe idan da a ce har ka damu da karatu me yasa ka koma ƙasa da ajin mu bayan da ajin mu daya? Kuma me yasa ake kiran ka tantani? To ina sauya ne. Haka ne shi yasa ma ka ajiye mashin ɗinka ka fara hawa mota. Motar ma baunar kauna. Wai me ke faruwa ne? Soyayya? Ina ko kadan ba haka bane. Hikimata ta hawa doguwar mota ita ce mota tana tafi ina karatu na. Ayya dan mama ishiro kaji? Ha? Ha? Yanzu kana ganin ka daidai ne kyaftawa matan aure ido? To dan kin yi aure, yan wantakar mu ta gimtse ne, dangantakar mu ta jini, ai bata sauya ba. Laifina ne da ma na tsaya, ina magana da kai. Kuskuren da kika yi a can baya kada ya dame ki. Dole ka sa ta ji ba daɗi. A gaban jama'a haka suke nunawa, amma da kana ta gaba ka kalli fuskar ta zaka gane. A dumauce suke akan wannan haɗaɗɗen. To gimtse wasan kwaikwayon naka a ji halin da wannan ke ciki. Kai ba komai fa nace. Ba doka kan sai ka gaya wa abokanka komai, amma dai zaka faɗa ya zama gaskiya. To soyayya ce ta bangare daya. Wata hudu kenan ina ta bibiyarta, amma ban sani ba ta san da zamana ko ko a'a. Kai a wata hudu ya kasa jin hankalinta? Ba ga shi ba, ga mu ne zubar mutunci. Kwarai aboki, gobe za mu raka ka doguwar motar dan taya ka ci masoyarka. Haka ne dil. Kai dil na zuciya ko dillali? Yawa gimbiyar ta kai na ne kauyen su. Ben ka takura. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.